ka gani mai kamar zuwa shine a gaba, mai kare aikin ya iso ba za su iya ba. Tauraro sai kallo ba abun ka taba ba, dan ku ne talakawa ya fito ku yi duba. Maganar shi kenan zaben shan kare ba, kowane ji ya ce gali zai ba ƙuri'a ba. Ragumi ka yarda a hauka ba raini ba, kodu ba sai lasa ba dai taunan yaro ba. Margan dutse ba dai ayo jifa ba, haifa duk daraja ta kwabo ba ta yi naira ba. Da ceton mu ya zo kwarai ba za mu sake ba, duk halin kirki naka dole za a yaba ba. Matsaloli a gare mu yanzu sun kare ba, katagun muna nan a tafiyar layinka. Tsofaffi matasa muna yaban halinka, bangali maji mu je mu raka ka. Katagun muna nan mun kasa kai ne gali. Tafiya da gwani daɗi ba dai ka taka gaya ba, bar riga mun yarda katagun je ka wakilta. Honorable gali ma'aji inuwa mai zaga gida gida. Na sanya sarki Allah mai iko, wanda na amanna shi za ya ɗau ruhina. Allah ka tsare ni duk sharrika na mutane, ka ban ilimi ɗaukaka shi ne burina. Ka zaga gari ko ina sanni ne aibiye. Salati Allah ka gun manzo, annabi dan gata kamar shi ba a kuma ba. Alihi da sahabu dukansu ban manta ba, da masu biyayya ga ɗan ba su gaza ba. Da ni mai waka da gali a saka ba iye. Tafiya ya zo, jirgin tafiya, jirgin tafiya, jirgin tafiya. Idan ka shirya ka zo za mu tsaya, jirgin tafiya ga jirgin tafiya. Idan ka shirya ka zo za mu tsaya, jirgin tafiya ya zo. Sanne lantarki da ka fito kake haska mu, masanin aiki in kayo ake teba mu. Zakara na gwaji an gwada ake gane ka, da muna shuka bazara ake yin kaka. Kaka jagora duk sharri ba a saka ka. Mu ci zaɓe in ilahu ya lamunta, gali ya wuce can katagum za ya rike ta. APC jam'iyyar mu yanzu ta fafata, tafi limani member house of reps ka rike ta iya. Ka
tarayya mu kai za mu wakilta. Da zuwanka kawai tsintsiya ke ta daga ta. Da rikon Allah gali kai ne zaɓin mun gani. Da ruwa a bakin murhu a radu mu ce da uwa. Tun da gali ya fito ce kan musamman ta uwa. Ɗan katagun mun kori ɗan biri baya hawa. Tafiyar ɗaya ce gali muna nan kai so. Tafiya da wani daɗi ba dai ka saka gaya ba. Mun riga mun yarda ka tamu je ka wakilta. Wani rabin gali ba a ji inuwa mai saka gina. Tafi dai malam gaskiya muna son ka kwarai. A fagen aiki kun gana musan bai da biyu. Da zan jama'a addu'a suke maka kwarai. Tafiyar layin tai daban da kifi a ruwa. Iyar ne murna gali ka tamu mafasin tsiya. Sanni jan biro maganin da kikin yaro. Masanin aiki walƙiya kamar tauraro. Ga kamai Allah nasarar ka baka koro. A fito a gwada ya fi dai muna yin roro. Tun daga gali ma'aji ka tabun shi kenan. Sanni jan biro maganin da kikin yaro. Masanin aiki walƙiya kamar tauraro. A fito a gwada ya fi dai muna yin roro. Tun daga gali ma aje ka tabun shi kenan. Assalamu alaikum 'yan katagun. Ga gali ma aje. Member House of Reps rike mu. Ga gali ma aje. Ga gali ɗan garinmu. Ga gali ma aje. Tambarin girma za mu doka. Ga gali ma aje. Yanzu APC za ka haska. Ga gali ma aje. Da ceto shi ne halinka. Ga gali ma aje. Masu gulma da za su barka. Ga gali ma aje. Dan katagun kai ne ka ɗauka. Ga gali ma aje. Insha Allah kai za ka ɗauka. Ga gali ma aje. Ai fa gali shi za mu miƙa. Ga gali ma aje. Ga gali ma'aji. Ga gali ma aje. Ga gali ma'aji. Ga gali ma aje. 'Yan katagun duka mun yabe ka. Ga gali ma aje. Tsofaffi duka sun yabe ka. Ga gali ma aje. Har da 'yan yara sun yabe ka. Ga gali ma aje. 'Yan acaɓa suna yabanka. Ga gali ma aje. Har da 'yan sanda yabanka. Ga gali ma aje. Malamai ma sun yabe ka. Ga gali ma aje. Ɗalibai ma sun yabe ka. Ga gali ma aje. Har da 'yan kasuwa yabanka. Ga gali ma aje. Likitoci sun yabe ka. Ga gali ma aje. Alƙalai duka sun yabe ka. Ga gali ma aje. Kowa yana yabanka. Ga gali ma aje. Abdul D Kedi na yabe ka. Ga gali ma aje. Ga gali ma'aji. Ga gali ma aje. Ga gali ma'aji. Ga gali ma aje. Na ce gali ma'aji. Ga gali ma aje. Ga gali ma'aji. Ga gali ma aje. Yanzu ga gali ma'aji. Ga gali ma aje. Yanzu ga gali ma'aji. Ga gali ma aje. Ga gali ma'aji. Ga gali ma aje. Na ce gali ma'aji. Ga gali ma aje. Ina faɗan gali ma'aji. Ga gali ma aje. Ga gali ma'aji. Ga gali ma aje. Ga gali ma'aji.